A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ɗan takaitaccen jawabi ne za mu yi a kan oda da yau muka samu game da muƙabala da gwamnatin Kano ta shirya za a yi ranar 7 ga wata. A matsayina na ɗaya daga cikin lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar, sunana barista Rabiu Shu'aibu Abdullahi, ina cikin legal team na Sheikh Abdul Jabbar. An kawo wannan oda a yau, mun karɓe ta, mun duba ta kuma mun yi nazarinta. Abinda muka fahimta akan wannan oda shine wannan odar ba ta da alaƙa da hana muƙabala ranar 7 ga watan 3, wato ranar Lahadi mai zuwa. Domin abinda odar take cewa shine bayan kotu ta saurari roƙo da yake gabanta wanda Ma'aruf Muhammad ya kasai ya sawa hannu, kuma wanda Lukman A. Abdullahi ya gabatar a gaban kotu ta ba da oda kamar haka cewa the order of this honorable court earlier granted on 8 February 2021 be maintained by all parties. Ma'ana kotu tana umarta duk parties, duk 'yan wannan shari'a su yi biyayya ga umarni ga odar da ta bayar ta ranar 8 ga watan February 2021. Wannan yana nuna kenan a nan babu wata oda da kotu ta bayar sabuwa, a'a ta umarci 'yan shari'a ne da su biyayya ga odar da kotu ta bayar ranar 8 ga watan February. Wannan ya sa mun koma mun duba odar da kotu ta bayar ranar 8 ga watan February domin mu gani cewar a wannan odar akwai inda aka hana muƙabala ko babu. Sai muka ga odar da kotu ta bayar ranar 8 ga watan February ta ba da odoji guda 5. Na ɗaya, an yi umarnin rufe masallaci da Islamic Center na Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara da ke filin Mushe. Na biyu, an yi umarnin hana Sheikh Abdul Jabbar wa'azi da kuma abin da kotu ta kira da maganganu marasa kan gado, su ne unguarded utterances. Na uku, an hana 'yan jarida yada wa'azi da wa'annan maganganun da aka kira marasa kan gado na Sheikh Abdul Jabbar. Na hudu, an umarci jami'an tsaro da su tabbatar an yi biyayya ga wannan oda. Na biyar, an umarci jami'an tsaro da su ɗauki mummunan mataki ga duk wanda ya yi ƙoƙarin ƙin biyayya ga wannan odar. To a taƙaice abinda muke so mu gane shine a odar da kotu ta bayan ranar 8 ga wata, abinda ya shafi shi Sheikh Abdul Jabbar na wanda kotu ta hana shi shine preachings da unguarded utterances da kuma closing his mosques and the Islamic Center, masallacinsa da kuma Islamic Centersa. Shin abin da za a yi ranar Lahadi preachings ne? Shin abin da za a yi ranar Lahadi unguarded utterances ne? Ina da yakinin cewa babu inda dialogue ta yi daidai da preachings da kuma unguarded utterances. Abin da za a je a yi fadar sarkin Kano ranar Lahadi kamar yadda gwamnatin Kano ta umarta shine dialogue. Kowa ya ga letter of invitation da aka kawo wa malam, ya karba ya sa hannu, aka sa a social media, kowa ya gani. Kowa ya ga acceptance letter da malam ya rubuta na wannan invitation din. To shin ina kalmar dialogue ta fito a cikin odar da kotu ta bayar ranar 8 ga wata? Lauyoyi ne mun karanta waccan odar, mun karanta wannan odar. A nuna mana ta yaya za a ce dan an hana preachings, an hana unguarded utterances, wannan kuma zai shafi hana dialogue da aka ce za a yi ranar 7 ga wata a fadar mai martaba sarkin Kano. Don haka mu a fahimtar mu da wayannan odoji guda biyu mun ga cewa babu inda aka hana dialogue, babu inda aka hana Malam Abdul Jabbar ya bayyana gidan sarki ya je don tattaunawa da malamai, wato dialogue. Dialogue ba preaching ba ne, ba zai je wajen ya dan yi preaching ba, ba zai je wajen dan yi unguarded utterances da aka ce ba, dialogue zai yi.
don haka har yanzu muƙabala mu a fahimtar mu tana nan daram, kuma a shirye muke da malam ya je ranar Lahadi ya yi wannan muƙabala, domin dialogue aka ce ba preaching ba unguarded utterances ba, wanda preachings da unguarded utterances su aka ce an hana, amma ba dialogue ba. Wannan shine jawabanmu. Alhamdulillah.